to kwanan nan wallahi. Na baka. Ah, shegi ya jauro. Wallahi a rabin Allah ka ƙara yi mu ka ƙara haɗa na a jinsin matan da na biyar Allah nan ka gara rabin Allah su ka wuce gara ban san iskanci. Wai kai me yasa wai ka takura min ne wai? Kai ne ya taba haka ake yi kuma sai ta haifi mace ai ba ka ke ba. Yanzu da ina zaki? Ko zan je gidan kawata ne. To ko in raka? A ce mu je. A ni baka wallahi in dai za mu tafi kai mana wannan iskancin. A kaga ka zagen kakke zagen. Kai rajiya ka to ne tabai. Dan Allah fi sabila. Dan wai ta Allah wallahi shanu na suna gida. Ko wannan in ban farɗe maka ko ba ba sai ne. Tashe ba da ko. Ware da Allah. Ware mana. To a shi kenan me abin duniya ba su kumfana kuma da raina. Ware da Allah zo ka yana wani Allah zo. Wai shi wani kasan shi wani taba ne yake. Ko namiji ne ko namace? A ce kai namiji ne kai ko mace. Yawwa. Dama an ci wata mace ba ta kuwa ta kashe mana kai. Ko ba kai bane ba. An ce ko wace ce mu ba sai mu. Wallahi ne namiji ne shafa ni kai.